Hikayar fansa, hikayar fansa, Shiga. hikayar fansa. Ina takardar na baki na ganki da baƙin jaka. Ke karamar ma'aikaciya ne, canza taku ne. To, waje ɗora wa uwali. Wannan Sai yaron ki ce fashi good ne. girls. Yin sun burge ki kenan. Sai ki ɗora da wannan yaron ba shi da wani sauran amfani a duniyan nan, shi yasa na yi ajalin mutuwarsa. Don haka kada ku kulle ni, ƙaddararsa ce ta zo a haka. Pick up, action. Kuna zaune, ku zauna, action. Good girls. Wannan yaron da kuka gaya shi, ba shi da wani amfani. Shi yasa. Saboda haka, kada ku kulle ni. Ƙaddararsa ce a haka. Su ne takarda 50 suka haɗa ido, uwa da kuɗi sun gaban su. Uwa da ta ci gaba da cewa, rayuwar nan da kuke gani tsirara ce. Menene? Rayuwar nan da kuke gani yauwa. Okay, cut, cut.